daban cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Kalma a zo takalmi a duba takunsa, sawunsa ya falita kude na sayinsa, da su ya je gun Allah ya taka fadarsa. Ku duba annabi Musa duk mukaminsa, da za su gana aka ce sai ya cire takalmi. Uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Haba mutane wai me yake wasayinsa, wallahi kurar takunsa ta wuce gasa, bare ga takalmin shugaba da ke daisa, cikin muwa zai iya ba da ga hancinsa, ya zama fansa domin ya kara takalmi. Kafi duniya, wallahi kafi duniya, daban cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani.